ɗauki daidai mu ɗau daidai a tashi zancen ya samu guri in har ya samu guri to kaga gunjar makayi guri inan a gunjar ma na yi guri na mun ga kayi wurin tabbas gunjar ma mun ga wurin da azumi kana da fatarka da sallah kana da fatarka a hajjin ka mun ga fatarka umarar ka mun ga fatarka tun da kun ga fatata ku min godiya nan kuma a canjan kiɗa nema a dawo da baya a dawo karatun jarma kun kace da ni in yayi foli kafin nan akwai ABU Zaria kaji babban babu cin anan ya tsaya ko ya kara sai ACNA jarma da alhaji babban zakin mai ya karanta public account kaji baba na Allah da lafiya mai san Allah jarma na Allah daga wannan sai NIPSS ya gama babu zalama ba faɗa ba shi da raki jarma na Allah daga wannan sai makin emudun makaranta ce ta foto ya gama ba shi da raki ba faɗa babu na dama jarma na Allah idan ka koma kura a Jos makarantar nan ta karkashin ofishin shugaban kasa MNI of course MNI gode ba jarma masoya mu ce kwamarat ne jagoran gode ba jarma masoya mu ce kwamarat ne jagoran ka bada taro ka bada taro ka zama mai sawa a ji tsoro jarma muna nan mu ce mun gode ba jarma masoya mu ce kwamarat ne jagoran kada ka shiga rumbu ka fita rumbu ka zama mai sawa a ji tsoro jarma ana nan an ce mun gode ba jarma masoya ku ce kwamaran da ya jagora jarma idan dai ka shiga taro kamata yi ba ta da tsoro a ashe zaki aiki ne an haɗa taro za a ga gobar mun gode ba jarma masoya ku ce kwamaran da ya jagora sun saki rago ka saki rago sannan an saita agogo da an zo sai a yi gardo nan abu gadan za a ga jagoran gode ba jarma masoya ku ce kwamaran da ya jagora yana son sada zumunta yakan haɗa kai da makwauta yakan raba kai da magauta yakan tara masu mugunta yakan haɗa kai da mutane ana kwakwashe maroka akan kwakwa ruwa kudi jarma masu gida ta ƙasa mai noma ka je gidan jarma ai ta kudi ruwa mu je gidan jarma masu kudi ruwa kudi jarma masu gida ina manoma a ta da basinta a zo gidan jarma ai gaisuwa a gida a yana gida babu kudi ruwa